فكرة سليمة. لولاك يا محمد لم نكن كشافة المهدي ka canza tarihin rayuwar mu ta zama abin alfahar rundunar kashafatul mahdi lanan saka ya shaida Hammad. Yi amfani da wani dama mai aikin da abin da ya sa aka asasa wannan kashafa da kashafa da ma intizar. Abin da ya sa aka asasa wato kun san ma'anar shi kashafa da amin ma'ani yana nufin cewa kamar masu suka shafa ɗin su ne wa'anda wato ka shafa imam mahdi ka shafa ne na imam mahdi alaihi salam. Wasu ɓangare ne na rundunar imam mahdi wanda su ne za su rika duddubawa kamar ban dai san yadda za a ce scouting ba, su za su rika dudduba wurare su ga ina ne ya kamata a yi kaza abin da ya shafi kamar kun dai san imam mahdi zai zo muna shi ne ƙarshen fatanmu na cewa imam mahdi zai zo ya cika duniyan nan da adalci bayan an cika duniyan nan da fajirci da zalunci. Kuma yanzu muna iya gani cewa lallai duniyan nan a cike take da fajirci da zalunci. Don haka wato yanzu in ka dubi irin kafircin da ke tafiya a duniya za ka ga cewa wato babban fata shine kawai bayanan imam mahdi. Inda a ce babu wannan batun cewa imam zai bayyana ne, to gaskiya ba ma amfanin ci gaba da rayuwa a duniyan nan. Don yadda irin karfin da kafircin duniya ta yi da kuma irin tsananin zaluncin da ke aukuwa a duniyan nan da kuma ƙarin ma zalunci ma sai ƙaruwa yake ta yi, sai abubuwa ma sai ƙara taɓarɓarewa ma abubuwa suke yi. Don haka fatanmu shine zuwan imam mahdi ɗin. To su aikin kashafa su ne waɗanda za su taimaka ma imam, suna cikin rundunan shi imam yana da runduna daban-daban, to suna cikin waɗanda runduna da za su taimaka ma imam wajen kamar in za a yi yaƙi sai an samu scouting an ɗan dudduba yanayi a ga ina ya kamata a kai hari, ina ne za a yi kwanton ɓauna ne, ina ne za a yi kaza da sauransu dai haka nan. To aikin kashafa kenan. Kun ga abin da ake nufi, ko da yake ba mu ne za mu zaɓa ma imam rundunan shi ba, to amma abin da yake nufi shine kamar yadda akwai bukatan kowannenmu ya gabatar da abin da ake ce ma kamar ya gabatar da bukata zuwa ga Allah da kuma zuwa ga imam mahdi cewa yana son Allah ya sanya shi cikin rundunan shi. To ko da yake gabatar da kamar abin da a turanci ana cewa application, kamar za ka je makaranta za ka rubuta application ka ce kana son a ɗauke ka, kuma za ka faɗi abubuwan da kake da shi, kana da ka gama in za ka je secondary ne za ka ce kana da takardar primary, kila ma har za ka haɗa da takardar haihuwanka da wasu abubuwan da suke buƙatar su sani kafin su ɗauke ka. To haka ma idan za ka je makarantar gaba da haka nan, to mu ma muna buƙatar mu gabatar da wannan application ɗin na cewa wato muna son Allah ta'ala ya sanya mu cikin rundunar imam mahdi. So su kashafatul imam mahdi tun yanzu su suna kokarin su nuna su gabatar da application ɗinsu ne zuwa ga Allah, zuwa ga imam, cewa
suna son imam ya yi amfani da su lokacin da ya zo wajen aikin da shine aikin da ya dace da su na aikin taimakon imam, wajen in za a kai hari su za su fara shiga su ga yaya wuraren suke, ina ne za a shiga, ina ne za a yi kaza, ina ne haka kaza ya dace. To kuma kamar yadda wanda ke in za ka je makaranta za ka rubuta application, ko kuma in aiki za ka kama za ka rubuta wannan takarda da ake ce ma application, wanda a ciki za ka yi bayani duk abubuwan da yake kake da shi, wanda sai su kuma can inda ka rubuta musu sai su duba su ga ko ka cancanta a ɗauke ka ko bai cancanta ba. To kai ma ba wai kawai 'yan ka shafa ba, duk wanda yake ya san me ya kawo shi duniya kuma yana son Allah ta'ala ya sanya shi cikin wa'annan rundunar imam wayanda za su taimake shi, dole ya gabatar da application ɗin shi. Amma application ɗin rubutu kawai zai yi a takarda, ba ma rubutu ba a bukatan ya ko ka rubuta takarda ba shi da ma'ana. Ayyuka za ka yi, kuma wane ne ayyukan nan wanda ya kamata ka yi? Ayyuka za ka yi shiri na zuwan imam ɗin. Menene irin shirin da ya kamata ka yi? Wanda ya fi mahimmanci shine ka tsarkake ruhinka, ka zama bawan Allah na gari, ya zama kafin imam ya zo kai ba wai kana jiran sai ya bayyana ne sannan za ka bi shi ba, a'a kai mabiyin shi ne kafin ma ya zo. Sannan kuma ta yaya za ka zama mabiyin shi? Ta hanyar tsarkake ruhinka, ya zama kuma kana irin aikin da dama idan ya zo aikin da zai yi kenan. Shi imam idan ya zo ba lokacin ne zai fara zaben rundunar shi ba, a kafin ya zo ne, kafin ya bayyana ya riga ya san su wane rundu, kawai zai kira su ne ya ce ku zo ga aiki ya samu. Amma kaga ya za ka yi ka shiga wannan rundunan? Sai za ka zauna ne kawai kana jiran shi, ba ka tsarkake ruhinka, ba ka wasu ayyuka na kware, ba ka abubuwan da ya kamata ka yi wanda ya nuna kana sauraron imam ne. A dole ya zama kana wa'annan ayyuka ne. Da ciki wanda ya fi mahimmanci kamar yadda nake cewa shine tsarkake ruhinka, ka fahimci ma me ya kawo ka duniya, sannan kuma ka aikata abubuwan da yake shine domin shi ne Allah ya kawo ka duniya, shine bautan Allah da kuma tsarkake ɗabi'u, ka yi ɗabi'u na gari, sannan kuma ka gyara dangantakanka da Allah ta hanyar ibadoji. Kuma mafi kyawu daga cikin wa'annan ibadojin shine na farko dai abubuwan da Allah ya wajabta maka na dole ya zama kana yi, kuma kana yi yadda ya kamata. Kamar misali sallolinka kana yi akan lokaci, ba ka wasa da sallanka, sannan kuma kana yi tare da natsuwa a gaban Allah da tare da kankan da kai, kuma kana son Allah, kana koyaushe a zuciyanka kana tunanin kuma wato lokacin da kake cikin sallah din, misali fa nake bayarwa cewa wato dole sai ka fara kula da wajibobi, sannan kuma sai ka ƙara da nafiloli. To cikin wajibobin nan sallah wato muhimmi ne sosai, ya zama kana yi akan lokaci, sannan kuma kana kula wato a yayin da kake cikin sallan kana halarto da zuciyanka, ka san a gaban wa kake, ka san kana ganawa ne da wani, kana ganawa ne da mahaliccinka. Don haka wato kaga da natsuwa da halarto da zuciya da tsoron Allah da kankan da kai za ka yi wannan sallah ɗin. Sannan wannan misali na bayar na sallah, kun dai san wajibobin addini, wato za ka tsaye da wajibobin addini, amma na ba da misalin wannan ne kawai. Sannan kuma sai ka ƙara da nafiloli, in dai kana son Allah ya sanya ka cikin waɗannan rundunan, bai isa a ce kana wajibi kawai ba, dole ka ƙara da nafiloli. Cikin nafilolin nan kuma dole ya zama cewa kana wanda aka fi ƙarfafawa, musamman da sallan dare, ka tashi da tsakar dare lokacin da mutane suke bacci, ga falallu wanda ba su san me ya kawo su duniya ba, za su ci su koshi da rana su kwanta da dare su yi ta bacci har sai garin Allah ya waye. Kai daidai lokacin da gafalallu suke bacci za ka tashi ka ƙara daga akan sallan wajibin nan, sai kuma ka ƙara da tahajjud, kuma ka meshe shi ɓangare na jikinka, ya zama kullum abin da kake yi kenan, kullum duniyan na ba wai in ka ga dama ka yi, in baka ga dama ba za ka yi ba, zai zama cewa ya zama kawai jikinka kawai, ran da baka yi ba ma sai ka ji ba daɗi. In wani dalili ko baka da lafiya ko wani dalili
mai tsanani ya sa baka iya yi ba sai ka ji ba daɗi. To dole ya zama ka sa shi ya zama ɓangaren jikinka. Kuma na san a bisa tarbiyyar da malam ya yi mana shine cewa wato 1/3 na dare ya zama ka yi amfani da shi wajen tahajjud. Ba wai ka kawai ka tashi ka yi raka'a biyu ka kwanta ba ne, a'a, musamman ƙarshe 1/3 ƙarshe na dare sai ka tashi ka yi ta ibada har safe, ka yi sallan subahi, ka yi addu'o'i sannan ka kwanta in kaga za kwanciya kake son ka yi, ko kuma sannan ka yi wasu harkokinka, alabashi da rana ka kwanta. Dole ka ɗauki wannan, dole ka meshe shi wajibi kai a kanka. Wajibi ne wannan sallan akan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kuma duk wanda zai yi aiki irin na manzan Allah to wajibi dole ya meshe shi wajibi shi akan kanshi. In dai za ka yi aiki irin na manzan Allah, in kuma kana son ɗaukaka ma a wajen Allah, to dole sai ka ya zama ba wani wanda Allah ya taɓa ɗaukaka fa, real ɗaukaka, tunda kun san wasu sun ɗaukaka shine ya zama kana da abun duniya. Wannan ba shine ɗaukaka. Ɗaukakan da za ka samu a duniya, ka rayu da shi, ka mutu da shi, ka shiga kabari da shi, ka tashi da shi, ka kuma ranar kiyama ka je aljanna da shi, to shine ɗaukakan da ni nake nufi. In kana son wannan ɗaukakan dole ka meshe shi wani abu ne na jikinka, ya zama ɓangaren jikinka wanda koyaushe ka meshe shi wajibi a kanka. Even though wajibi ne akan manzan Allah ma, ga sauran al'umma manzan Allah ta'ala ya ce manzan Allah ya kwaɗaitar da su da yi. Wanda ke son ɗaukaka yana son kuma ya samu kusanci da Allah, yana kuma son ya yi irin abin da Allah ta'ala yana son Allah ta'ala ya yi amfani da shi, ya yi irin aikin da wato waɗanda suke za su zama mataimakan imam su yi, to dole ya meshe shi wajibi a kan shi. Sannan banda haka nan sai karatun alkur'ani shi ma yana da muhimmanci kwarai da gaske. Ya zama cewa aƙalla a wata za ka yi ƙoƙari ka sauke alkur'ani, aƙalla kenan. Kowace rana ka yi aƙalla izifi 2. Kuma mu mata tun da dai an san akwai lokutan da mace ba ta sallah, don haka ba zai yi ta yi tilawan alkur'ani ba, to dole ni shawara, amma ni wannan nake bayarwa, dole kuma kada ka shantake lokacin da baka sallah, sai ka rika yi fiye da izifi 2, ta yadda zai zama cewa zuwa ƙarshen wata ka dai kammala karatun alkur'ani, ka karanta daga fatiha zuwa nas. Wato kaga double kenan, double effort za ka yi fiye da wanda kila mazan da su ba sa yin haila, don haka ba abin da zai hana su sallah ko ya hana su karatun alkur'ani. Kaga double effort kenan. To akalla kenan fa ka yi izifi 2 a rana, akalla kenan. Sannan kuma ina karfafa 'yan uwa mata su yi ma fiye da haka nan, don ya zama su ma a wata za su sauke alkur'ani, duk da wannan ranakun da suke hutun sallah da karatun alkur'ani. Sannan kuma sai addu'o'i ma'asurai da kuma zikirori, ya zama mun meshe shi abun nan bangare na jikinmu. Sannan kuma kun ga wannan bangaren ibadoji ne, ko yadda za ka gina ruhinka ka samu dangantaka kyakkyawa da Allah, to dole kuma sannan kamar yadda Allah ta'ala ke cewa mu yi musu wannan ayan alkur'ani da yake cewa wa'idul lahum mastata'atun min quwwa, wato ku yi shirin musu, ku shirya musu abinda za ku iya yi na ƙarfi. To dole kuma ya zama cewa wato muna wasu irin abinda za a iya cewa initiatives, ban san yadda za a ce ma initiatives ba, wato kowanne mu ya yi kokari ya yi nashi initiative. Kamar misali na ga cikin abubuwan da kuka yi, ban san a wani gari ba ne, amma ni dai na ga kamar na gan shi a cikin abin nan haka, kamar wasu suna kokarin kirkiro wasu abubuwa ne da wannan. To duk wannan yana cikin shirin da za a yi wajen na zuwan Imam Mahdi, a yi kokarin yadda za a kirkiro abubuwa ne, makamai ne, abubuwan amfani ne da sauransu, ya zama cewa wato don wasu daga wuraren da suka damu da ilimin yara, suka damu kuma da ci gaban yara, za ka ga cewa yara Allah na ba su wani irin basira, wasu wanda bai ba wasu ba.
za ka ga yaro tun yana karami wani yana iya kirkiro wasu abubuwa, za ka ga ya kirkiro wasu na'urori kuma tunanin shi imagination din shi ya zauna ne tunani ya za yi. To inda ake suka damu da ilimin yara, za ka ga in suka samu yara irin wa'annan akan ba su ne abubuwan da suke bukata wanda zai taimaka musu wajen har hada wa'annan abubuwan da suke, su hada drone ne, su hada na'urori ne, su hada duk abin da zai yi amfani, kawai sai su samar musu da su yaran su hada. To shi ma wannan yana daga cikin shirye-shiryen da za a yi ma Imam Mahdi, wato ba wai kawai abin da me yake da suna ibadoji, amma shi ne ya fi muhimmanci, don komin makamin da kake da shi idan ya zama cewa ba wannan ba ka da imanin da za ka yi amfani da shi, ba shi da wani amfani. Yanzu kamar misalin baku misali kamar yanzu a Lebanon 'yan Hezbollah da suke fuskantar wayannan fajiran bayi din nan wanda ake ce ma Zionist, wayanda suke karkashe bayan Allah yanzu a Palestine. To kun ga yanzu a cikin Lebanon din akwai sojojin kasan na Lebanon din, amma ba za su iya yin komai ba, ko an ba su makami ba za su iya yi ba. Dan Hezbollah guda ɗaya zai fuskanci battalion na sojojin Zionist kuma ya karkashe da yawa cikinsu, su har su ɗauka cewa ai ma mutane da yawa ne, daga baya su gano ashe mutum ɗaya ne kawai ya fuskance su, amma suna jin wuta ta ko ina. Me ya ba shi wannan dama? Dan yana da makami? Ba shi kawai dan yana da makami ba, dan akwai wannan imani din, ƙarfin imani shine zai sa, wato ko da kana da makamin in baka da ƙarfin imani to za ka wurgar da makamin ne ka gudu duk lokacin da ka gamu da abokanan gaba. Kun ga wayannan yana daga cikin wato application wannan da na ba da misalin cewa za ka rubuta ka ce ya Allah muna son ka samu cikin rundunar Imam Mahdi wanda za su zama ka shafa ga imam a wajen fagen fama, in kamar an je za a yi su za a tura ce ku je ku bincika ya me ke faruwa, ku bincika ku shiga lungu ku ga menene halin da makiya suke ciki, sannan a zo a yi plan din yadda za a kai musu hari. To kun gani in ya zama cewa abun nan baka da karfan imani, in ma aka aike ka kaji kana ganin su zaka ji tsoro ka dawo. To kaga dole a wannan lokaci yana cikin application din da zamu yi, wato kaman muna gabatar da wasu abubuwa ne, muna cewa to muna son a sa mu cikin imam, rundunar imam. Sannan banda wa'annan kun ga banda kyakkyawan alaka, ka gyara kyakkyawan alakan ka da Allah, ka yi abubuwa na ibada wanda zai kusanta ka ga Allah, da kuma tanajin ƙarfi sosai, ƙarfi na kere-kere da wasu abubuwa dai haka nan. To ya kuma a lokaci guda dole ya zama cewa kana da kyawawan ɗabi'u, ba ka ƙarya, duk yadda za a juya ka ba za ka yi ƙarya ba, ba ka ƙarya, ba ka cin amana, ba ka yaudara, da kuma miyagun abubuwa haka nan. Baka abin nan irin cutan wani ko da bakinka ko da harshenka da dai sauransu, ba sai na je duk details din wannan na faɗa ba. To wayannan abubuwa suna da wato dai zama generally kana da wato umuma kana da kyakkyawan ɗabi'a, kana da kayi kokari ka samu kyawawan ɗabi'u, ya zama hurɗanka da mutane yana da kyau, sannan kuma tsakaninka da Allah ka gyara, ka kuma ci gaba da gyara. Kun san ba kokarin samun kusanci da Allah za ka yi ta yi ne har sai ran da Allah ya ɗauki ranka. Ba wai za ka ce yau na gama yanzu na zama, ba wani wanda zai ce yanzu ni lafiya kalau ban da matsala ba. Kowa yana da matsala, to inda kake da matsalan da ma inda baka da matsala za ka yi ta kokari, kana ta kokarin ka yi abubuwan da zai kusanta ka ga Allah. Inda kake da matsala yadda za ka rabu da waɗannan matsalolin, ka zama bawan Allah na gari. To da wannan ne kake, kuma imam yana sane da abubuwan da muke yi, inda yake ba bacci yake ba, ya san abin da muke yi, ya san abin da kowa ke, ya ma san su wane ne rundunan shi kafin ya zo, kamar yadda na ce zai kira su ne kawai, ya riga ya san su. So ka gani ashe wato ya san me ke faruwa a cikin mu, zai ma iya zuwa ya shigo cikin mu yanzu ya tafi, mu ba mu sani ba, kila ma mu gan shi ba mu gane cewa shine ba, dan yana shiga daban-daban. Kuma ba lalle ne ma ka gane cewa imam ne kai ya shigo, ko shi imam gashi yana kallon ka ko ya san me kake yi ba lalle ba ne. Akwai hikima da ya sa Allah ya ajiye shi a wani waje, ya kuma hana shi, ya zama cewa wato bai bayyana ba, amma kuma ya san abubuwan da ke faruwa.
don shi ba za a yi mishi munafinci ba. Wato idan mutum ya zo ya nuna mishi cewa shi bawan Allah ne na gari, kun ga mu yanzu mutane kan zo su nuna maka su bayan Allah ne na gari alhali miyagun bayi ne, to shi imam ba za ka yi mishi haka nan ba. Akwai wanda an ce ma idan ya bayyana mutane idan ya fara kashe wasu nau'in mutane sai wasu sun ce haba irin malam wani shine za kashe, wannan ko imam ne kuwa? A shi ya riga ya san wannan malam wani dan zagon ƙasa ne, kai ne ka ɗauka wani abu ne wannan malam wani ɗin, amma shi ya san wannan malam wani ɗin tuntuni dama a sanadiyan shi ma bayan Allah da yawa sun rasa rayukansu, ya yi sanadin kashe bayan Allah da yawa, ya yi sanadin cutar da addini, da haka shi zai yi aiki ne da hakika, ya riga ya san hakikanin kowa, ya san menene kake yi, so ba za ka yi mishi ba za ka yi mishi irin babarodo ba. Kaga yana nufin cewa idan da gaske muna son mu zama cikin wa'annan kashafa na Imamul Mahdi, wato ya zama mun yi mishi aiki a matsayin kashafa din shi, to kaga ashe kenan tun yanzu ya kamata ya zama cewa mun ɗauki matsayin da wato za mu yi ta yi, muna yi don Allah, kuma mun san imam ma yana sane da ayyukan da muke yi, duk komai da muke yi yana sane da shi. Wato akwai wanda ma yana nan kake aikata, akwai kuma wanda za a kai mishi labari, don haka ya riga ya san su wane ne mabiyan shi na gaskiya, ya kuma sun su wane ne kawai munafukai, kawai sun cika wuri ne, ko ma suna ma zagon ƙasa ko suna lallata abubuwa. To kun ga da wannan zan mana nasiha cewa wannan abun kokarin nan na kafa kashafa din nan wanda aka yi, to kar ku ɗauke shi wani abu kamar da abun nan, wani abu da kamar wasa-wasa ko yaye ko wani abu, ku ɗauke shi serious ne, wato ku ɗauke shi da mahimmanci. Kun gane ai, wato ya zama kun ɗauke shi da mahimmanci, kuna tunani ku ɗin nan fa kuna fatan Allah ya sanya ku cikin rundunar imam ne, kuma aiki za ku yi a lokacin. Don haka wato ba mu san yaushe imam zai bayyana ba, kuma koyaushe Allah na iya bayyana da shi. To ya zama cewa muna shirin ne, kuma muna ma fatan idan Allah ya ɗauki ranmu kafin imam ya zo, to ya tayar da mu cikin bayan Allah na gargaru wanda zai tayar da su zo su taimaki imam. Kaga kenan training da kai zai maka amfani, kyakkyawan abun tarbiya da kai ma ruhinka zai taimaka maka, haka ma na jiki da kai zai taimaka maka, haka ma na kere-kere da kai duk zai taimaka a lokacin. Tunda in Allah ya dawo da kai kaga za ka taimaki imam kenan, don dama inda za a ce kun san ana cewa ai imam ba zai bayyana ba sai an samu bayan Allah na gargaru sun kai guda kaza, to kun ɗauka cewa duk wayanda suke wannan zamani guda ne? A'a, har wayanda suka tafi da za a dawo da su. Inda zai zama cewa wayanda ke raye ne a wani lokaci, a ce sai an samu wannan adadin mutanen a raye a lokacin, to gaskiya ba ran da imam zai bayyana. Dan yanzu kuna ganin abin da ke faruwa a duniya, mutane nawa ne mutanen kirki? Ba su da yawa, amma da yake za a har da wayanda suka tafi, akwai wayanda za a dawo da su don su zo su taimaki imam, to kaga za a samu wayannan adadin. Wani ya riga ya yi aiki ya tafi, amma za a dawo da shi. Don haka har ma akwai addu'an da aka ce in ka yi kwana 40 kana yi kowane subahi, to insha Allah zai dawo da kai cikin bayan Allah da zai dawo da, don su zo su taimaki ƙa'im lokacin da ya bayyana. To wannan at least wannan janibin kenan. Sannan kuma zan amfani da wannan dama din wajen yi magana akan cewa kun ga ba yadda za a yi mutum ya yi irin wannan aiki idan ya zama ba shi da kyakkyawan fikira, ba shi da kyakkyawan fahimtar ma me ya kawo shi duniya, da kuma wannan gwagwarmayan ma me ake yi. Don abin takaici yanzu ana kokarin a lallata fikiran 'yan uwa, ana kokarin a nuna mana cewa na farko dai zan ce akwai wani me yake da suna mu'tamar da 'yan uwa mata da su 'yan academic forum suka taba shiryawa a Maiduguri. To a lokacin malam ya yi wani jawabi, maybe yana da kyau mutane su nemi jawabin Maiduguri din nan wanda aka yi mu'tamar a Maiduguri na Sisters and Academic Forum. So a cikin malam ke cewa yana cikin abin da malam ya faɗa, ya ce misalin 'yan uwa su ne misalin ashabul kahaf
kun san labarin ashabul kahf ko? Akwai ma fim ɗin ashabul kahf wanda Iran suka yi. To wasu ya ce misalin 'yan uwa misalin ashabul kahf ne, wayannan matasan da Allah ya su wanda suka yi imani sai Allah ya ƙara musu shiriya. Ya ce don haka a nan wajen ba shi duka maganan nake son kawo ba, amma malam a cikin maganan yake cewa mu dama mun tashi ne muna matasa, muka tashi muka fara tunanin cewa addininmu ne ya kamata ya tafiyar da rayuwarmu, cewa Allah ya halicce mu ne don mu bauta mishi, kuma bai yarje mana mu tafiyar da rayuwarmu yadda muka ga dama ba. Ya kawo mu ne nan don ya zama cewa wato mu bauta mishi, sannan kuma bautan nan dole a yi ne a tsarkashin musulunci. Dole ba zai yiwu ka yi musulunci 100% ba sai a ƙarƙashin tsarin da na Allah ne. To amma sai muka samu kanmu a wani waje da ake ce ma Najeriya, sai zama wuri ne da ake wani irin tsarin da ba su yarda da cewa Allah shine ke ba da doka, Allah ne ke faɗin yadda za a tafiyar da rayuwa ba. Su suke kirkiro ma kansu doka don sun ɗauka su suka halicci kawo kansu. Ibin domin an tambaye su cewa ku kuka halicci kansu, ku za su ce Allah ne ya halicce su. To sila su a wajen su Allah nan da ya halicce su ba ruwan shi da halitta, da ya yi halittan kawai sai ya tafi ya bar su. Ya ce yanzu mu yi abin da muka ga dama, in hankalin mutum zai ɗauka. Tunda ko yanzu ko kamera ɗin nan yanzu wanda ya yi shi ya rubuta manual yadda za a yi amfani da, in ka yi yadda ya faɗa shi ne za ka yi amfani, za ka samu kyakkyawan amfanin kamera ɗin. Amma idan ka yi ba yadda ya ce, in akwai sukan rubuta masu ce warnings, kada yi ko caution, kada yi kaza, kada yi kaza, in ka yi kaza to kaza zai faru, in ka yi kaza. To in ka yi abubuwan nan da suka ce kaka yi ba za ka ji daɗin aiki da shi ba, zai ma ya lallace, sai ya lallace gaba ɗaya. Idan ka yi yadda aka ce ka yi amfani da kamera ɗin to shine za ka samu kyakkyawan amfanin kamera ɗin. Amma idan ka yi yadda ka ga dama fa me zai faru? Ba zai maka amfani ba, sannan kuma daga ƙarshe ma zai lallace. So har malam ke a cikin malam ke ce mana to mu misalin mu dai shine kamar na su ashabil kahf ɗin. Mu abin da mun samu kanmu ne a wani tsarin da ba na Allah ba, muka tashi muka ce mu muna son Allah, tsarin Allah ne zai tafiyar da rayuwarmu, kuma muka ji daga koyarwar alkur'ani da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi cewa idan muka samu kanmu a irin wannan halin za mu tashi ne mu tunkari zalunci, mu ce ba mu yarda da zalunci ba, mu kuma daure mu jira hukuncin Allah, za mu ci gaba da wannan har Allah ya yi hukuncin shi. To ana cikin haka nan sai Allah ta'ala ya ƙara mana haske akan haske, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wayannan wasu matasa ne da suka yi imani da Allah, sai muka ƙara musu shiriya, sai Allah ya ƙara mana shiriya da ganewa cewa ashe akwai mazhaban gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ashe shi manzon Allah da zai bar duniya ba kawai ya tafi ne bai ce ga wanda zai ci gaba da nuna mana addini ba, ashe akwai ya ce mana amirul muminin imam Ali shi zai nuna mana yadda shi ya kasance yana nuna mana, to yanzu idan ba shi nan amirul muminin ne zai nuna mana, kuma bayan shi ya jera mana su guda 11 da za su zo bayan shi, wanda su za su nuna mana har zuwa ranar kiyama. Na ƙarshen su shine imam mahdi alaihimussalam. Ashe dama haka nan al'amarin yake, sai Allah ya ƙara mana wannan hasken akan haske. To da Allah yanzu sai aka samu wannan kenan a lokacin bayani da malam ya kenan, don haka a lokacin har yake cewa ya kamata kowanne mu ya ga ina zai irin gudunmawa da zai bayar, wani irin baiwa Allah ya maka, wani gudunmawa za ka bayar. To amma yanzu sai aka samu yanzu a nan musamman ko kafin waƙi'an Buhari an fara ƙoƙarin dasa wannan a cikin 'yan uwa cewa yanzu mu kawai mazhaba muke yi, yanzu mu dinnan mazhaba muke yi, sai ka ga mutum yana maganar mazhaba ne. Idan a makarantu ma kawai maganar mazhaba ne, in ka an activities a makarantu za ka ga kawai ana karanta du'a wa kumel ne, ba batun leccoci. Da fa mu dukan mu nan da malam da sauran mu da muka amsa kira din dukan mu ɗalibai ne a makaranta. Malam shi ma yana makaranta, sannan
ya fara wa'annan activities din. Kuma daga nan ne mu ma duk ana makaranta, akwai lokacin da gaba ɗayan mu ma 100% 'yan makaranta ne. Daga baya ne aka fara da fita daga makaranta kuma aka fara aure da sauransu, amma duk 'yan makaranta ne. Sai ya zama yanzu a makarantu ba wani abin da ke tafiya na addini, za ka shiga makaranta ka fito baka ma san akwai wani abu, wani kira wanda ake yi cewa a dawo kan hanyar addini ba. A da can kafin waƙi'a sai aka meshe da abun kawai a cikin makarantar, in ka ce wani activity kuke yi sai su ce muna du'a'u kumel. Har nakan ce musu du'a'u kumel ai ba activity ba ne, wannan dama ana du'a'u kumel, ko a cikin ɗakin ka kai kaɗai za ka yi du'a'u kumel. Wani leccoci kuke yi, wani kokari kuke yi ku kira mutane, babu. To kuma sannan tun a lokacin idan muka je wasu garuruwa, kamar in mun je ma tare da malam ne, malam ya yi wa'azi, sai in mun koma kamar muna magana da sisters a gefe ko wasu brothers, sai su ce kai mu rabo mu da mu ji wannan wa'azin tun shekara kaza da malam ya zo garin nan, rabo mu da mu ji irin wannan wa'azin. Sai in ce to me ake gaya muku? Sai su ce ai mun mazhaba yanzu ake gaya mana. Da haka ba batun kuma gwagwarmaya ba ne. Tun ga ashe abun ya samu tushe tun a lokacin ba yanzu ba. Mu ma idan muka je wani gari ko mun je program an gama, in muna magana da sisters kamar a cikin a masauki ko wani abu, su ma sai su kawo irin wannan magana din. Sai mun ce me ake koya muku? Sai su ce mazhaba ake koya mana. Musu sun manta ma da wani wai gwagwarmayan tabbatan addini ne za a yi. To amma bayan waƙiya sai abin ya ma yi ƙarfi, da yake an ga wasu sun ga cewa kamar yanzu shikenan an kashe malam, da haka za su samu damar su yanzu su canza kira din ya koma kawai mazhaba ake kira gare shi. To inda a ce mazhaba ake kira gare shi, ai dama ba kai yadda ake dinnan ba. Dan ga wurare da dama inda kakanninsu tuntuni su suna bin wannan mazhaban ahlul bait ne, kuma ba sa karuwa. Zaka ga in ma ka je kamar irin su Tanzania, su Kenya din nan, su wasu ma har area, wasu kasashe na South Africa din nan. To in ka je ko East Africa ma, idan ka je zaka ga cewa wani unguwa ne nasu, kuma dama sun kakanninsu dama shi'a ne, kuma dama ba karuwa suke yi ba, don ma suna magana mazhaba ne, ba wanda ma zai damu da abin da suke cewa. Amma nan wajen mutane sun manta cewa me yasa mutane da yawa ana cewa ba inda aka taba samun jama'a da yawa miliyoyi suna bin wani mazhaba, ko suna bin mazhaban malikiya ko wani mazhaba, sai suka koma kuma da yawansu suka koma suna bin mazhaban ahlul bait. Ana cewa haka nan, sai a Najeriya aka ga wannan. Me yasa ba kwa tambaya me yasa haka ya faru? Me yasa haka ya faru sai zama a Najeriya ne? Gwagwarmaya ne yasa, gwagwarmayan da abin nan asalin kira din, wanda kuma har yanzu akan haka nan ake, shine kiran a zo a tabbatar da addini ya zama shi zai tafiyar da rayuwarmu, ba batun mazhaba ba ne. Kuma har yanzu abin da kiran yake kenan, a zo a tabbatar da addini. To akan a zo a tabbatar da addini ne Allah ya kara mana haske akan haske, muka fahimci ashe akwai wani koyarwa kuma daban wanda mu ba mu sani ba. Kuma koyarwa nan na gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi, wanda shi ya kawo addini din. Sannan muka fahimci cewa ashe akwai wannan. Sannan kuma ta yaya ne ma muka fahimci haka nan? Ta gwagwarmayan Imam Khomeini. Tunda da ba dan gwagwarmayan Imam Khomeini ba za mu taba sani ma akwai ba. Kuma shi wani gwagwarmaya yayi? Gwagwarmayan tabbatan addini. Malam ya kasance yana kira zuwa tabbatar da addini, mutane na cewa ba zai yiwu ba. Tun muna makarantar ana cewa ba zai yiwu ba, ka ai wayannan yarinta ke damun su, ya za a yi haka nan ya yiwu? Tun turawa sun gama ma kama kasan, kuma abun an daɗe an yi sakaci, da haka yanzu ba zai yiwu a koma a yi addini ba. Haka mutane suke cewa. Akwai mutane da yawa da su ra'ayinsu, kina gani ai an riga an makara, ba zai yiwu ba, an yi nisa. Sai kawai ana cikin wannan kwatsam, sai abin nan gwagwarmayan imam a Iran sai aka samu nasara. Sai kawai muka yi farin ciki, wannan ya karfafa mana guya, muka ce alhamdulillah, kun ga abin da ake cewa ba zai yiwu ba, gashi nan ya yiwu. A lokacin ana cewa ai abin da ya kamata yi za mu shiga ne, akwai masu ra'ayin lalle a dawo da addini, amma sai suna cewa amma ba zai yiwu a je gaba gadi ba, yanzu abin da ya kamata za a shiga ne, yanzu za mu shiga ne, mu je lokacin da yake duk 'yan boko ne, mu je mu kura malanjin boko, sai mu zo mu kakkama wurare muhimmai, ya zama mu ne muke
muke tafiyar da wa'annan wuraren. Sannan wata rana kawai in mun ga yanzu mun kakkama wuri sai mu ba da shela a ƙasan mu ce yanzu daga yanzu tsarin musulunci za a bi. Irin wannan kiran aka yi ta mana muna makaranta, amma sai malam ya ce ba zai yiwu ba a yi haka nan. To suna cewa ba haka ba ne, sai kawai muka ga nasara a Iran. Allah ya ba imam nasara, kuma shi hanyar da ya bi kenan hanyar manzan Allah. Ba ya shiga ne, ba ya je ya haɗu da azzalume ne suka yi zalunci tare, sannan wata rana ya zo ya dawo ya ce musulunci zai yi ba. Sai muka ce ka gani abin da ake cewa ba zai yiwu ba gashi nan ya yiwu. Shi kenan wannan ya karfafa mana gwiwa. To yanzu ba abin da ya canza, an daɗe shekara fiye da 40 ne wannan. An daɗe an sha wahala ana ma kan sha. Yanzu da Allah menene zai canza yanzu da za a ce kuma ba gwagwarmaya za a yi ba. Shi abin da ya sa kenan tun farko wato aka sha wahala. To yanzu ne za a zo a ce an canza hanya, kuma in an canza hanya ba za a cimma buri ba. Kuma ba cimma buri fa menene cimma buri? Cimma buri shine mu samu yardan Allah. Batun tabbatan addini Allah ne zai tabbatar da shi. Yaushe zai tabbatar da shi ya sani, mu ba mu sani ba. Amma menene nasararmu idan muka bar duniyan nan, in mun mutu ko aka kashe mu, mu koma can Allah ya ce kun kyauta bayina, kun yi yadda na ce muku ku yi. Me ya ce mu yi? In muka samu kanmu a cikin wannan halin, mu yi ma azzalume tawaye. Mu ce ba mu yadda da su ba su ne iyayen gijinmu ba mu yadda cewa su za su tsara mana dokoki mu bi ba. Allah ne zai tsara mana dokoki mu bi. Mu tsaya kyam, in mun yi haka za mu sha wahala tabbas, amma mu tsaya kyam akan haka nan har Allah ya ɗauki ranmu, shine nasararmu. Idan Allah ya ɗauki ranmu kuma muka ƙara samun ƙarin nasara ma aka kashe mu, kun ga ƙarin nasara kenan. In kuma ma mutuwa muka yi, in dai mun tsaya kan hanya to shi ma nasara ne, sai dai in an kashe mu ya mafi nasara, tunda yana nufi a kan wannan abin da muke kira shine aka kashe mu. Shi kenan menene nasarar mu koma ga Allah. Allah ya ce madalla bawa na kai abin da na ce maka. Shi kenan shine nasarar mu. Fakam da yawa ma ko wasu za a yi gwagwarmayan da su, mun gani a Iran din ma za a yi gwagwarmayan da su, sun sha wahala, an sa su a kurkuku, sun fito sun sha wahala, an azabtar da su, amma daga baya suka ga addini ya tabbata, sai kwaɗayin duniya ya shiga zuciyarsu, sai suka shiga ma tsarin mazagon ƙasa. Wasu sun karata kuma ba lafiya kalau ba. So kaga ashe babban nasara shine ka samu yardan Allah, kai dai ka dage akan wannan hanya din. Don haka abin takaici shine irin wannan kira ne an ce ya shiga cikin yan uwa, yanzu lalle fikiran yan uwa ya samu matsala. Wasu da dama irin wannan tunanin suke yi, suna tunanin kawai su shi'a za su yi ba gwagwarmaya. To ko menene ma'anan shi'a ma? Ku gaya mu menene ma'anan shi'a? Menene asalin abin da ma yasa abin ya zama clearly aka ce shi'a sunna? Me ya kawo wannan? Ba tsayawan Imam Hussein bane, da a ce Imam Hussein ya sallama ma Yazidu, yanzu za a samu wasu suna cewa su suna bin mazhaban Ahlul Bait. To da haka ma shi'a za ka yi, idan baka yi irin na Imam Hussein ba to me kai kenan? Me kai? Kayi abin da kayi irin na su Muawiya kenan ko? Kun lura da matsala din, wato masu ma cewa mazhaba za a yi ma ba su yi tunani ba, dan ko in ma mazhaba ne za a yi ba za a yi gwagwarmaya ba. To ai wannan mazhaban da kake magana akai, of course akwai mazhaban da suka bi azzalumi, to amma akwai mazhaban, wannan mazhaban musamman abin da aka san ya sa mazhaban ya fita daban shine fada da zalunci, rashin yarda da zalunci. Kuma ko da za a cire maka wuya ne, a raba kanka da wuyanka, za ka dage akan wannan mazhaban, akan addini, akan biyayya ga Allah da kuma akan kangarewa azzalumi. Shi ya bambanta shi ai. Don haka in ka ce kana abin nan kai mazhaba za ka yi, ba za ka yi gwagwarmaya ba, to wani sai dai ka je ka yi wani mazhaban, ba dai mazhaban Ahlul Bait ba. Dan su Ahlul Bait kan shi ne ya zama kowannen su, mafi yawan su akwai lokacin da aka sa da yawa ma a cikin abin nan jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wa aka sa su a cikin wani katon wuri, aka sa wani ya shiga aka ce ta fillan kai dan sun ki bin azzalumi. Akwai lokacin da aka sa su a wani waje aka banka ma wajen wuta don sun ce su ba za su bi azzalumi ba. To in ka ce su kake bi amma kai kana biye da azzalumi, to me kai kenan? So na faɗi wannan ne don gaskiya an ce abin ya yi yawa cikin 'yan uwa.
yanzu suna da wannan ra'ayin, wasu suna yada wannan ra'ayin da sunan cewa wasu suna yi da sunan sun je karatu a Iraq ko sun je ma karatu a Iran, sai su zo su naɗe rawani suna nuna ma mutane wannan rawanin kamar kambin sarki ne. Alhali shi rawani yana nuna a can Iran ɗin da kuma can Iraq ɗin yana nuna kai ɗalibi ne na addini, ba yana nufin kana da ilimi ba ne, yana nufin kai ɗalibin addini ne. Kun gane, sun zai ko a groups ɗin 'yan uwa ina yawan gani ana cewa Allah a taya wani murna yau da ya samu daraja an naɗa mishi rawani. Sauwatin an naɗa maka rawani, in an naɗa maka rawani ba yana nufin cewa wai kambin sarki ba ne, yana nufin kai yanzu ɗalibin ilimi ne, abin da yake nufi kenan. Kaga yana nufin cewa in ma mutum yana son ya yi tambaya na addini, kamar in aka yi tambaya abin da ya shafi science yanzu, ai za ka samu malamin science ne ka je ka tambaye shi ko in ba kuma yana nufin in ka tambayi wannan malamin ya san kome ba, in bai sani ba zai je ya duba littafi ya duba ya ga menene shi tunda yana wannan fanni ne, yana da ahliyan in ya kalli littafi din zai gane menene amsa, ko ba haka ba. In kuma bai sani ba, me yiwa akwai malamin da zai je ya samu wanda za su gaya mishi, wanda ya san ƙwararru ne a wannan fanni. To haka ma rawanin yake nufi. Rawanin ayatullah wanda mujtahidi ayatullah ko babban marja'i bai bambanta da na ɗalibi ba yana nufin wai in an sa maka rawani to da wannan yadda na ji labari 'yan uwa suke ba da labari, to da wannan suna zuwa sai su rika yada abubuwa cikin 'yan uwa, su rika ce musu ai wannan batun gwagwarmayar na ai ba dole ne a yi tsarin musulunci ba, kamar ma bai ma kamata a ce ana kira ga tsarin musulunci, a yi shi'a ne kawai. Kuma har azzalumai sun tura mutane su je su yi karatu irin wannan, don haka wasu agents ne na azzalumai din masu yada irin wannan ra'ayi, amma za su zo su nuna su 'yan uwa ne, kuma an ce suna yin makarantu daban-daban, kuma amma suna sa ka'ida a makarantar, in ana program na harka sai su ce ba za ka je ba. Sannan wai ka'ida kuma ba za ka sa hoton imam ba za ka sa na Sayyid Khamenei ba kuma za ka sa na malam ba, ko kuma su ce ba za ka sa amma kuma su ce kuma dole ka sa hoton fir'aunan da ke tafiya da wanda ke ci a ƙasan a lokacin, ko ma wani fir'auna ne, ko dole ka sa hoton fir'aunan da na Hamana wato gwamnan garin kenan, dole ka sa hoton, amma ba za ka sa fa na Sayyid Khamenei ba kuma za ka sa na Imam Khomeini ba, balantana kuma ka sa na malam ba za ka sa ba. To kuma an ce wasu 'yan uwa suna zuwa irin wannan makar, kuma sannan suna kawo kuɗi, za a ba su kuɗi, dama kwangila ne abun, za a ba su kuɗi, wayanda ma ke ba su ma suna ba su ne don su ma suna samu, za su je su ce ma wani babban malami ne cewa gashi nan suna taimakon wasu a nan wanda suna meshe su zama cikin abin nan mazhabin ahlul bait, sai a ba su kuɗi su zo su ce sun yi makaranta. Wani waje ma already akwai makarantar, sai a yi fenti a rubuta suna a je a bayar su samu kuɗi, suna samun kuɗi da ku ne kawai, wayanda suka yarda da su ba suna samu, tunda wannan ma an ka je suka ɗauki hoton nan, to wannan da hoton nan za su je su samu kuɗaɗe, sannan kuma su zo suna faɗin ra'ayin da ba haka nan ba ne. Idan ya zama dama Allah ya ce ya yi mu ne don mu zo mu bi azzalumi, to ina amfanin aiko da manzanni? Akwai bukatan aiko da manzanni? Shi kenan ba bukata kawai, sai kawai ya ce ko baka ce mutane su bi azzalumi ba, dama azzalumin suke bi. Mutane da yawa su suna bin azzalumi ne, inda mutum yana da iko shi suke bi, so ba bukata ma a aiko annabawa. To me yasa Allah ya aiko annabawa? Me yasa aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi? An aiko shi ne, me yasa Allah bai yi ma fir'auna wahayi ba, ya ce fir'auna ka ce ma mutane a bi ka kuma bi Allah, sai a ji fir'auna ne ya zo ya gaya ma jama'a. Me yasa Musa aka tura ya je ya gaya mishi? Ko ba haka nan ba? Kun gani, amma sai ana kokarin a yada wannan. To mutum ya gane wannan kiran fa da malam yayi kira ne zuwa ga tabbatan addini, ba zuwa ga mazhaba bane. Don haka duk wanda ke so, wanda mutum musulmi ne, to ana kiran shi ya zo ya yi gwagwarmaya don addinin Allah ya tabbata. Alabashi in ya ga dama ya yi mazhaban da ya ga dama, idan ya fahimci mazhaban ahlul bait yana son ya yi, walillahi alhamd, ya zo ya yi. In kuma bai gane wannan ba, wanda ya gane sai ya yi. In malikiya ya iya ne ya yi, in shafi'iya ne ya yi,
abin da ya dame mu shine ya zama Allah ne dai a sama, manzon Allah ne a sama, kuma littafin Allah da shi ake hukunci, shine abin da ya dame mu, ba batun mazhaba bane, ba batun mazhaba bane. Dan idan Allah yana amfani yanzu kai ka yi ta yada mazhaba, wannan ya sa mutane ba za su gane inda aka sa a gaba ba, sannan kuma a koma wajen Allah ta'ala ya ce a shiga wuta, tunda ba addinin shi ne ya tafiyar da rayuwarmu ba, ina amfanin haka nan. To don haka yana da kyau, ina kira ga 'yan uwa wayanda suke da ahaliya din su faɗakar da sauran 'yan uwa cewa su gane, kun ga yanzu mu ba ma kawai muna tunanin tabbatan addini a nan ba ne, muna tunanin muna son ne, muna wannan ne don shirya ma imam abun nan me yake da suna, shirya mishi kamar mishi shimfiɗa don zuwan shi, sannan kuma idan ma ya zo muna ƙoƙarin mu shirya yadda za mu taimake shi ne. Shi yasa kun gani har kashafa, an samar da kashafa wanda su ne za su taimaki imam wajen in yanzu imam a kadara imam ya bayyana yanzu yana neman matasa wa'anda za su yi aiki, ko ka gani already an samar da su. Of course kamar yadda na ce muku, bai isa kawai ka ce kai kana cikin kashafa amma kana da miyagun ɗabi'u ba, ko ka ce kana cikin abul fadli, ko kana cikin yan uwa, ko kana cikin duk dai groups ɗin da yan uwa suke ciki, amma kuma ya zama cewa kai in an neme ka dangantakanka da Allah babu, kyakkyawan mu'amalanka tsakaninka da mutane babu, kai kanka baka gyara kanka ba, to kaga kai kawai kana faɗa da baki ne, to baka a cikin waɗanda imam zai yi amfani da su. To mu abin da muke muna kokarin mu yi iyakan abin da za mu yi kafin imam ya bayyana, dan idan ya bayyana muna fatan Allah ya sanya mu cikin masu taimakon shi, in kuma bai bayyana muna nan ba muna fatan ya dawo da mu cikin waɗanda za su taimake shi. Tunda an ce idan aka dawo, da na kan kasance ina jin tsoro ce wato kada kuma mutum kila in ka tafi lafiya kalau kila ka samu shahada, ko kuma baka samu shahadan ba amma me yiwa Allah ya karbe ka dawo kuma ka zo ka yi wani abu daban. Sai aka ce lalle duk waɗanda aka dawo da su za su zo su yi aikin kirki ne, bayan Allah fa da aka dawo da su kusan za a zo da miyagun bayi ma don a azabtar da su. To amma bayan Allah na gargaru da za a dawo da su, to lalle in suka dawo irin aikin da suka yi da shi za su yi aikin kirki, kaga ba tsoro kenan, ba za ka ji tsoron to kan fa a dawo da kai ka zama cikin mabiya fir'auna, to ba wannan. Sai dai idan dama kai mabiyin fir'auna ne an dawo da kai dan a zo a azabtar da kai, to shikenan a haka za ka karata. In ko kai mabiyin Allah ne tsantsa, in ka dawo to wannan aikin ne za ka yi. So yana da kyau duk wanda suke da ahliyan su fadakar da 'yan uwa su karfafa wannan janibin, dan an ce lalle abun fa ya yaɗu a cikin 'yan uwa. Mu gane in ya zama yanzu mu ga hadafinmu shine tabbatan addinin Allah, in muka rasa wannan hadafin fa yanzu mun zama mun bace kenan, ba mu ma san me muke yi ba abin da ya raba mu da sauran jama'a, ko kuma abin da ya bambanta mu kai da sauran wasu da suke kiraye face mun ce addinin Allah muke son ya tabbata. To in yanzu muka ce ba addinin Allah muke son mu tabbata, to menene amfanin mu, menene amfanin duk wahalan da aka sha, kuma ana ma kan sha. Yanzu muna nan ko ba mamaki su kawo mana hari, haka ne ko ba haka bane? Ko kwanaki akwai yaran da suka shirya abu, ina jin 'yan jassaz ne suka shirya program, ina ma shirin zan fita ne zan je wajen program din, yara su haila su wane ne suna nan already suka bugo mu suka ce umma kake zo, gashi na an zo an kewaye mu sun zo attacking din mu. A nan dai aka tashi aka ce umma kake zo, lalle ga abin da ke faruwa. Kun ga kenan yanzu da muke dina suna iya zuwa su kewaye mu su zo su harbe mu. To ya kamata a ce kana da kyakkyawan fikira, kaka bari irin haka ya faru da kai sai ka je ya zama cewa ashe ka riga ka canza zuciyanka, yanzu kai wani shirme kawai ka tsaya kana yi, kana dai zuwa ne ka cika wuri. To insha Allah ina jin iya maganan da na faɗa, ina fatan na farkon za ku lura da maganan farko, ku yan kashafa ɗin ku sani cewa ana fa shirya ku don wani abu ne, shi wannan abun shine taimakon Imam Mahdi, amma sai kun ƙara da taimako daga gefen ku, sai kun ƙara da abubuwan da dai na faɗa wanda ba sai na maimaita ba, cewa bai isa ka ba ce kai dan intizar ne ko dan kashafa ne ko dan kaza ne,
amma kuma ba ka yin abin da zai sa wannan application ɗinka ya samu karɓuwa wajen imam ya kuma samu karɓuwa wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullah. فكرة سليمة.